Sunana Rabiu Musa kwankwaso. Muna godiya ga Allah da ya ba mu yawan rai da lafiya da kuma wannan babbar dama. Zai kyau ka gaya wa al'umma me zai sa ka fito. Na shiga wannan siyasar ne domin dama ina ganin waɗansu abubuwa da ake ba daidai ake ba, kuma ni na samu dama zan canza. A maimakon in ta faɗa ko ina ta soke-soken mutane, shi sa fa na shiga cikin harkar siyasar. Yanzu alhamdulillah dama ta samu. Gwamnati ba a nuna cewar ga inda fa abubuwan suke tafiya. Wannan shine babban bakin ciki. Muka ga wancan tsari na PDP da ba ta gane ba, da wannan tsari na APC da ba su gane ba. Ba za mu yadda a ci gaba da haka ba. Kuma babu masu yi a wannan lokaci cikin yarda Allah, sai mu din dai. Musamman aka la'akari da durƙushewar tattalin arziki da Najeriya take ciki. Kullum kana magana in ta za dama ta samu za ka yi amfani da ita, wadda ta samu ka yi amfani da ita. In babbar dama ta samu musamman a mataki na shugabancin ƙasa, wani zai yi tunanin to ko za ka faɗi wani siddabaru za ka yi ka inganta tattalin arzikin da ake ganin kusan yanzu kamar an fidda rai. Babu wani siddabaru. Abu ne wanda za a yi shi, wanda dama shi ne ake yi a ƙasashen duniya aka yi nasara. Na farko tukuna, ka nemo mutane waɗanda suka san abin da suke, kuma suka san abin da za a yi a kan wannan ɓangarori. Kar ka ɗauko ɗan ƙauyenku, kar ka ɗauko abokinka, kar ka ɗauko sai wanda kake so, wanda zai iya. Yanzu kaga kyamarar nan da take ɗaukar hoto, in na kai ta ƙauyenmu na ce a yi min a can, ba za su iya ba, duk sanda nake musu, saboda ba harkar su bace. Yanzu haka ma nan ƙasar ba a yin ta. In kana so mai kyau sai ka je inda ake yin ta, wanda suke aiki. Wataƙila addinin ku ba ɗaya ba, ƙabilar ku ba ɗaya, wataƙila ma kalar fata ku ma ba ɗaya ba, amma dai haka zaka so domin kana so kai aikin ka. To dole a nan ƙasar sai an zo an yi aiki da mutane waɗanda suka san abin da suke yi, masu daraja, masu kishi, kuma jajirtattu. Mu ne a jihar Kano muka fara abin da ake cewa e-payment din Najeriya. Ko menene a biya ta banki, ko 10,000 za mu ba da taimako, ba a kirga kuɗi, sai a baka ka je kai. In kai kwangila sai a zuba kuɗi a kai account ɗinka. Wannan irin ages a Kano mu muka fara kanjis da yan Rufa'i ya zo lokacin 2003, ina kawo su, shi ya zo ya introduce, kuma sai da ya ce yanda Kano suka yi, mu ne muka fara shi a Najeriya. Abubuwa da yawa waɗanda suka yi treasury single account, mu muka fara shi a Najeriya. Lokacin Jonathan daga baya suka shigo da su ba su iya yi ba, sai wannan gwamnati ta zo ta yi. Duk wata hanya da za ka toshe cuta, aikinka kenan a gwamna. Saboda idan ko shugaban kasa, in ka shiga wannan aiki kamar ka shiga aikin soja ne, yaƙi. Saboda ita zuciyar ɗan adam dama babu ƙashi a ciki. Kowa idan ka kyale shi ka zube masa, to insha Allah in ka dawo, ko mutum ko bature ne, ko Chinese ne, ko dan Afirka ne, duka zuciyar ka buɗa ta iri ɗaya ce. Maganinta shine ka shigo da wannan technology, harkokin zamani din nan, to sai ya taimaka maka. Sannan kuma kai ka tsaya ka tsarkake jikinka. Kar ka je kai wani abu wanda wani ma zai je yayi, in ka tambaye ce ai shi ma irin wannan ne da kai. Baka da bakin magana. Za mu shigo da abubuwa da yawa waɗanda suke na gyara ƙasa, wanda suke na ɗora layi. Harkar ilimin nan kowa za mu yi ƙoƙari mu ga ɗan talaka ya samu makaranta ko mai kwaliti. Birni da ƙauye, mun yi a Kano, ko muka yi doka muka hana yaran mu su tafi almajiranci wata ƙasa ko wata jiha, ko muka hana a shigo mana da yara, kowa ya riƙe nasa. Saboda haka duk wanda yake son ɗansa yi karatu na addini, kada a ce zai tafi Borno ko zai tafi Yobe. Mu a Kano a goma muke cewa gabas kenan. Kuma duk wannan ita ce ta jawo yaran nan ba a nuna musu gata ko soyayya ba. Zuciyarsu ta ƙeƙashe, sun sha sanyi, sun sha ƙura, sun sha yunwa, sun sha wulakanci. Saboda haka ba sa tausasaya kowa, har iyayensu ba su taimake su ba. Saboda haka sai su ɗauki bindiga su harba mutum. Su ma in ka matsa musu sai su harba kansu, domin jikinsu babu wani investment, babu wani jari da aka yi a jikinsu. To wanda za su ci, wanda aka za a zubar ne, rigar da za su sa wacce ake jefarwa ne, takalmin da za su sa tayar mota ce tsohuwa, dai wani abin da za su yi ba wani investment da za a ce an biya kuɗin makaranta ko an biya wani abu da wani abu a jikinsa na daraja.
shi sa ba sa tsoro, ba sa shakka. In sun ganka a gidan mota, a gidan mai da mota mai kyau, ka shiga uku. Kamar yanzu din nan da kake fuskar ka da kyalli, duk da azumi ne, haushin ka za su ji. In sun ga rigar ka wanke ta da kyau, haushin ka za su, domin su ta zuba a wanke ba. Duk waɗannan mun ɗauki matakai, mun ɗora Kano a layi. Dole sai shugaba sun ya jajirce. Shi shugabanci ba na kice laifi ba ne, shi shugabanci ba na barazana ba ne, shi shugabanci ba na sabis ne, ka taimaki mutane. Kuma shi ne dama tun constitution ɗin da aka sa tsarinsa shine ka kare mutunci da daraja da rayi da jini, kai da rayuwar ma mutane ga baki ɗaya su zama mutane. Wannan shine abin da muke so mu yi shi a ƙarƙashin NNPP, New Nigeria People's Party, sabuwar Najeriya, ba Najeriya da ta yi tsatsa. Ya tarbe mu taɓo batun haɗin kan ƙasa. Ɗaya daga cikin barakar da ake da ita a Najeriya shi ne rashin haɗin kai, wanda har ta kai ga wasu suna ma tunanin a raba ƙasar. Yau in aka ce kwatsam ka zama shugaban ƙasa, ta ina za ka fara taro a ce Najeriya ta zama ɗaurin ki ɗaya, kowa na kallon kowa a matsayin ɗan Najeriya. Duk sanda ka ji an so mu wannan magana na araba raunin shugabanci ne. Idan kana da shugabanci mai kwari, kowa ya ga ana yi da shi, ba wanda zai ce a raba. Duk Najeriya, duk wanda suke cewa raba din da yawa daga cikin shugabannin su, ai da abokanmu ne, ba wanda yake sa a raba Najeriya. Amma idan aka baka haushi, kana so a kula da kai, an ki kula da kai, ka daga hannu, kayi waye, ai a ƙarshe sai ka je in fitina, in ma ba kai ka sa a fitina ban ana yi, in za ka iya hana sai ka ki hanawa, saboda ko da za a ji hayaniya a ce ka zo. Babu wani iyamurin kirki da na sani abokai da suke sa raba Najeriya, babu wani bai rabe, babu wani dan arewa, babu wani dan Najeriya da yake son a raba Najeriya. Abinda mutane yake damun mutane shine mutane ba a ba su dama, abinda suke ganin za su iya a ba su dama su fi su. Ai idan ka girgiza Najeriya, ka ba mutane hope, kana sa rai gobe za ka tafi kaza. Kamar kai ne nan an ce wata mai zai kare za ka tafi Faransa, za ka yi kwas, kuma ce ga wuka ka huda cikin ka, saboda ne ai gudu za ka yi ba daga gurin, tunda ka ga taron mahaukata ne. Amma idan babu hope, kayi kaza, ka gama makaranta, ka rasa aikin yi, ka tafi kaza, ana yin azumi yanzu, musulmi suna azumi, kai musulmi ne, abin ya zo, abin za ka sha ruwa ma baka da shi. Tun kana zuwa masallaci, kana sallah, kana addu'a, har ka koma kana shan kwaya. Babu wani abin da zaka, babu wani hope. Ai daga nan ne ake shiga irin wannan abubuwa, ake zagin shugabanni, ake kawo ɓace-ɓace, ake cewa ni musulmi ne, wancan kirista ne, wancan wane ne, wancan bayarabe ne. Ai idan kowa harka ta cika a garin nan, kowa ya gabar da yamma, kudu da arewa, jami'o'i an ƙara girmansu, an ɗauko malamai, an ƙara littattafai, firamare kowa da gwamnoni da local government an ba su umarnin su tafi su je su tara hankalinsu, gwamnoni an zura kan ido a kansu. Wannan constitution da muke da shi na Najeriya, ana ce kowa ya je ya haukace, ya tafi je kashe kudaden jama'a, ya ji abubuwan da yake ya ga dama ba. Wanda zai aiki zo yi, wanda ba zai ba ya ji ba ne. Ba za ka bane shi na assembly da take shi kenan, kamar da take tafiya, dole sai kai sabuwar majalisar tarayya wacce take mai daraja, mai kwari, wa'anda mutane za su sa zuciyar mutanen da suka zaɓe su a zuciya. Ba ka ci raba ba. In kana da yaya 1000 a gidanka, idan da guda ɗaya mara lafiya, hankalinka kamata ya tafi kansa. Talaka shine mara lafiya, shine bai ci abinci ba, shine ba zai iya zuwa asibiti ba, shine sai a tafi shi kenan a buge shi, dan ba an san ba abin da za a iya yi idan an buge shi. Duk irin wa'annan ya kamata a je. Yanzu duk wanda suke bubbuge mutane a ƙauyuka da sauransu, inda cikin Abuja nan suke shigowa, mai kake zato? Ai dole da duk abin da za a yi. Amma ita daga da yake an je an kona garinsa, an kona gidansa, an yi waye, jaridu ma ku ba san an yi ba, kuna can kuna harkokin ku, kuna zaton duk duniya. To wannan shine abin da za a gyara, kowa ya zauna lafiya. Su waɗanda suke wannan abubuwa duk za a tambaye su. Ku fulani da kuke ta nan da shanu da wayan da kuke rigima, menene matsalar ku? Da yawa mun san matsalolin. An cinye musu lawali, an cinye musu wajen kiwo. Da sannan muna yara har asibitin dabbobi ake musu a gurin wannan gurin.
ana daraja su, babu wanda zai je kwashe shanunsu. Amma an waye gari duk an kwashe wannan, an saniya ta je ta fuzgi dawa ko ta fuzgi gero a wani guri, shikenan a kai gurin 'yan sanda su tara, a tafi a je wurin mai gari zai tara, kamun kai wani abin nan shanu sun tafi. Irin wannan dole sai an zo an gyara su, ko mafi mahimmanci a sa 'ya'yansu a karatu. Duk wannan abubuwa sai an duba su kansu Fulani, kai musu haka aka gyara rayuwarsu da sauransu, kuma aka duba makotanmu yadda suke shigowa. Yasu akwai dama da ka tashi nan ka tafi Nijar, ka tafi ina ne, ka tafi Chad, ka tafi ina ne, duk wannan babu wani abu, amma a kawo tsari yadda yake su ma Fulani da suke shigowa ko suke fita za a kare lafiyarsu. Saboda haka wannan ci baya da aka samu wajen makiya shi ba yana na a gurin manoma. Su kansu manoma din nan duk duniya ta ci gaba, na nufin duniyar Najeriya, amma su suna baya. Har yanzu a ƙauyen mu da garma, har yanzu a ƙauyen mu da fatanya, da manjagara, da sara na tuka, har yanzu a ƙauyen mu akwai gatari. Duk waɗannan ƙananan abubuwa in ba kayi su ba, amsar da za ta taso ita ce yanzu abin da muke gani. Shugabanni sun yi shiru, shugabanni babu ruwansu. In ka tambayi wani ma yanzu kamar wannan ma ka faɗi ma gaskiya kai baki ne. Dole sai ka saurari wane ne wanda yake gaya maka abin da masoyinka ba zai gaya ba, wanda za ka gyara, ma'ana wanda zai gyaru ka gyara. Abin da ake kira foreign policy a turanci, yau aka ce kana shugaban Najeriya, ya za ka kula da harkokin kasarka da na kasashen waje? Yau aka ce ragama na hannunka, ya tsarin Najeriya da kasashen waje zai kasance? Abu na farko, ka gyara gidanka, ka gyara gidanka i kyau. In ka ga dama karka tafi ko ina za a zo gonka, karka tafi kana gaya mutane kai babba ne, giant of Africa, giant of this. Duk wannan ba mutane ba su gane ba. A yanzu duk wannan abubuwan da na gaya maka na harkar ilimi, na harkar tsaro, na harkar lafiya, na kuma discipline, duk harkokin na kwaya na wane ne wanda ake ɗauka yaranmu a kama su a guri kaza a yi waye, duka gyara shi. Dan Najeriya darajar sama a wajen ba fa kai ba shugaban ƙasa za ta ƙaru. To ita kuma duk ƙaruwar da darajar ɗan Najeriya ta yi, to kai da ba a kanta kake an ɗaga ka sama kenan. Idan ka bari ka zauna a kan 'yan Najeriya a matsayin 'yan wada, 'yan ƙasa, to kai ma da wada ne. Saboda haka kafin ma kai magana wani foreign policy, ka gyara gidanka shine babban foreign policy. Yaranka su samu aikin yi, ƙasa ta samu ci gaba, ilimi ya inganta, irin rayuwa inda yanzu babu wanda yake cewa ga daidai ga ba daidai ba. Yanzu a gurin ɗan Najeriya shi bai san bambancin tsakanin hagu da dama ba. Tunda a gidaje ma yanzu duk an manta ba da zancen hagu da dama. A makarantu an wuce, kowa haushi, malamin ma haushin kansa yake ji, haushin kowa yake, ba a biyansa, ba a kaza ba a kaza. Saboda haka babu wanda ikula, baragada ce fa ake ciki yanzu. Saboda haka sai ka saita wannan baragadar. In ba a san da gwamnati ba, to shikenan mutane sun za su tafi su kowa ya mai da gwamnatinsa. Shi da zaka ji a nan a Niger waɗansu ma sun ɗebi fili sai ka biya su haraji. Ana a Zamfara an yi wane ne, ana ta ɗiban gold wasa ne na ƙasa. Mutane suna fama da talauci, waɗansu 'yan wani ƙasar sun zo a ƙasa ka ina Najeriya take. Duk wanda girman Najeriya fa bata fi jiha da girmanta na ƙasa da dukkan jama'a da take ciki bata kai jiha ɗaya a Indiya ba. Haka daɗe mu koma a gurguje kan abu mafi mahimmanci da yasa na mai da shi na ƙarshe, tsaro. Kayi ministan tsaro, kayi gwamna, kayi abubuwa da dama da ya kamata a ce ta baka basira matuƙa akan abin da ya shafi tsaro. Yau in ka samu kanka a shugabancin Najeriya, me za ka yi daban da abin da aka saba gani? Gaskiya na mai sauƙi ne. Gyaran tsaron Najeriya ni a gona fa mai sauƙi ne. Kaga duk abubuwan da na faɗa maka duk su ne tsaron. Yau yaro ya sai yana da aikin yi, ai ba shi da wata matsala. Yau yaro babba ya san zai kai 'ya'yansa makaranta, zai ci abinci, zai tashi daga nan ya tafi Kaduna, ya tafi Sokoto, ya tafi Enugu, ya tafi ina ne, ba shi da matsala. Waɗannan abubuwan aka tara su, ai su ne tsaron.
amma sojoji kuma duk da wannan da kai sai ka sa sojan sama, sojan ƙasa, sojan ruwa, 'yan sanda, sss, civil defense da sauransu, saboda akwai 'yan tsiraru wanda ba sa ji, su haka Allah yi su ko kuma haka suka taso. Saboda haka muka zo muka ɗauki mataki na farko muka tsara duk wani mai kaki a Kano na gwamnatin tarayya da namu, muka zo muka kawo security council, muka zo muka saita su na nuna musu duk cikin ku ba wanda nake so yi gwaninta, in kuna so ku yi gwaninta shine Kano ta zauna lafiya. Kar mu je mu a kamo wani mai laifi ka buga a guje ka je ka ce kwamishinan IG ya ce ai 'yan sanda sun yi aiki a Kano, ba na son wannan. Kar ka tafi ka gaya wa chief of army staff wani kai soja ne kai, ko chief of air staff cewar kana wani abu a Kano. Abin da nake so shugabanninmu na Abuja da Najeriya su je mu shiru, kowa ya gwaninta kenan. Na zo na sa su gabaki daya ƙarƙashin brigade commander. Saboda haka muka yi mitin ɗaya a government house, sai su yi mitin 10 a ofishin brigade commander, kowa ya kawo intelligence ɗinsa. Shi sa na ji labarin ana ta negotiating a daji da wani yan karɓi an yi mako ɗaya, waɗansu ma can na Niger ɗin nan watanni ana ta negotiation. Ai mu kana tahowa ma daga gabas ɗin kafin ka zo Mariri ka zo hannu. Kuma da haka in kai kyakkyawan tsari. Muna godiya da damar da ka ba wa sashen Hausa na Radio France International. Jama'a assalamu alaikum.